Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa Arewa Mega Hubs YouTube channel. A bidiyon mu na yau zan muku bayani akan yadda zaka samu $2 a cikin Okx Wallet. Da farko ka je ka Google Play Store, zaka yi downloading Okx, ga ta nan, ga logo nata, zaka yi downloading line, zaka yi downloading Bifinify. To abin da zaka yi na fari shine zaka shiga Bifinify nan, kana shiga Bifinify zaka yi connecting nasa, wanda suka saba da shi ma normal ne, ƙasa kowanne ka zaba, amma ka zaɓi Netherlands. A gun select server ɗin nan sai ka danna connect, kana danna connect zai yi connecting. Daga zaran ya yi connecting zai nuno ma connect, sai ka nuna ɗin nan yana ma connecting. Abun da zaka yi next shine zaka shiga cikin Okx. Kana shiga Okx to guda biyu ne, akwai fannin exchange, akwai fannin web3 wallet, wato wallet kenan. Ga nan exchange, ga nan wallet. To kamar yadda kuka sani Okx ba aiki a Najeriya, exchange ba aiki, sai ku danna kan wallet. Kuna danna kan wallet za ku ga create new account, za ka ga import seed phrase. In baka da account akan Okx wallet, ka danna create new account. Za su baka words guda 12, wato seed phrase, sune security naka, sune komai, sai ka tabbatar ka ana su. Wannan shine step na farko. Daga ka gama abin da zaka yi sai ka dawo kan line, sai ka shiga cikin line. Ka tabbatar kana bi step by step, kana shiga line akwai login, akwai sign off. Kana shiga sign off zai baka dama kai sign off da email address, gashi da ma country namu Nigeria automatic, sai ka danna continue with Google. Zai baka dama kai connecting da email address, ko kai sign off zance da email address naka guda ɗaya. Ɗaya da email address naka na da yawa akan waya kuma guda ɗaya ne, sai ka zaɓi wanda kake so kai amfani da shi. Ni bari na yi amfani da wannan na zakiyan. Ina danna automatic zai kai ni, zan danna continue as Muhammad, zan zaɓi password da komai, sai na yi sign off. Gashi nan sun ce na zaɓi name, bari in zaɓa CEO Arewa Mega Hubs shine sunana, ko in ce nickname na wannan, sai ka zaɓi password. Kana saka password sai ka danna wannan arrow ɗin nan, green arrow, kana danna shine continue, your password do not match. Kana danna arrow zai wuce, yana wucewa zai kai ka asalin cikin dashboard ɗin inda za ka yi participating na event ɗin. Sign in account data, bari gama sign in, yana gama sign in za mu je mu danna link wanda zai kawo mu promotion dashboard, wanda za mu yi claiming wannan point ɗin. Bari ya gama sign off process. Kana gama sign up yana nuna ma dashboard, gashi kamar yadda kake kallon bidiyon nan, gashi a YouTube. Wannan ga headline ko in ce title, to nan ƙasa kun mo ɗin sai ka danna mo, nan ne description na bidiyo. Aka je description shine description, link ɗin zan ajiye shi a description. In bai normal link ɗin ba sai ka sake danna mo, kana danna mo ɗin nan zai baka link ɗin, sai ka danna shi automatic zai kai ka promotion page na cikin line application. Kamar yadda kuke gani yanzu na danna shi ya kawo ni cikin line application, sai ka danna allow ɗin nan, kawai kana danna allow zai baka next page inda za ka yi approving, ka yi claiming wannan point, wanda za ka yi getting, ka yi approving transaction, ya je tura ma shi a cikin Okx wallet naka. Wannan shine event page ɗin, kun ga accumulated the apps, kun ga 0 out of 32, to gaba ɗaya 32 ne. To nan ƙasar nan sai ka danna receive all points at once, kana dannawa zai baka dama gun end points nan inda za ka claiming nasa, receive all points at once. Mu sake dannawa, yawwa. To kun ga nan sun ce claim point, gashi nan daga na ɗaya har zuwa na 32. In kai scrolling down, bari ne maku guda biyu ku gani. Nan ka danna confirm points nan, kana dannawa kawai yayi kamar zai gaba, kawai ka danna back, sai ka sake danna. Kun ga points ɗin kana yi kamar zaka je shi ma ka danna back, kana yi kuma sai ka danna back, sai ka zo all the way har ƙasa ɗaya bayan ɗaya ka gama. Yawwa, kana zuwa nan ƙasan nan gashi nan, bayan ka gama gaba ɗaya sai ka yi scrolling up, sai ka jawo, sai ka koma can sama. In ka koma sama kun gani accumulated the apps, kun ga 32 out of 32 duk mun gama. Kun ga get additional rewards available 10 kaya, which is equivalent to $2.18. sai ka danna get, kana danna get zai baka dama kai approving, wato kai connecting nasa da Okx web3 wallet naka. Kana connecting shine za su tura ma cikin Okx web3 naka nan ba da jimawa ba, amma ba wai a take suke turawa ba. In ya kawo ka nan, kar ka danna continue with line, ka danna Okx wallet connection guide, sai ka danna Okx wallet, shine zai kai ka cikin Okx wallet. A hakan nan kar ku danna get nan, kar ku danna, kawai ku bar shi automatic zai kai ku cikin Okx wallet, ku yi approving na transaction, wato ku bada sign in.
in ya gama scrolling kun ga abin da zai ce muku the app portal wants to connect to your wallet, sai ka danna connect wallet. Kana danna connect wallet, connected, return to the app. To kar ku fita haka, ko da ya nuna haka kar ku fita, ku jira ku gani akwai wani transaction da za a ƙara approving. Kun gani automatic shi da kansa, sai ka danna confirm, sai kai verifying fingerprint naka ko kuma password wanda ka sa a lokacin da kake creating Okx wallet naka. Wannan shine step na ƙarshe. In kana so ka yi switching kaya ɗin nan, za ka danna wannan alama na web ɗin, wato alaman duniyan nan, sai ka yi searching kaya ko ma dai menene kai A, ko ma menene ka ce kawai. Gashi nan wannan shine kai A network, shikenan za ka yi switching nasa. Yawwa kana adin nasa kun ga 0.00 bai bada ba tukunna, ga logo nasa ga nan kuma in sun bar za ku ga ya fito automatic yadda ya kama. In ka je cikin website ɗin, amma kafin nan ka koma cikin line ɗin, in ka koma cikin line zai nuna ma kun ga nan ɗin, kun ga gun get nan, kun ga wannan 0 kaya what is equal to 0. Kun ga mun riga da mun getting, za su tura mana. Sannan event ɗin saura kwana 30 da awa 4 da wani abu, gashi nan a gama. Allah ya bamu nasara.